gane a ce sannu da hawan tsani ga mai rayuwa ake nuni. Emana Mixing by M Sadis ne fa sai da kai. Da farkon abin da zan fara sai na sa ubangijin bawa. Zaman duniya iyawa ne ciki ba mu in muka yi sallah mu yi addu'a muna karantawa. Sai mai nazari ya kan gane zaman duniya iyawa ne maganar nan na mutuntawa. A ce sannu da hawan tsani iyam ne ku ce kanin nura a kufan zumma an ka haife ni a nan nake aiki. Sunana Faruku MD ne da kun san ni a garin Sire. Zaman duniya iyawa ne mun zo mu yi tsokaci ne wai akan da shi ake haure. Sai mai nazari ya kan gane dogaro mai tahi ga Allah da shi ke yi baya magori. A ce sannu da hawan tsani ya Allah kalli bayinka kaga abin da mun ka ja kanmu Allah ka shirye mu. Akwai mutuwa a bayanka zaman duniya iyawa ne abincinta ne a kirjinka wannan yi sila take bunka. Sai mai nazari ya kan gane tuna a can gaban ka kwai rami shiga babu mai hani gunka. A ce sannu da hawan tsani alkhairin da kai ko sharrin a can za ka isku kayanka ga mutuwa dole. Halali ne na ku nan na garin ta'ayin nan zaman duniya iyawa ne agonku na zo da tsakaci zan sa ku fahimci zance na. Sai mai nazari ya kan gane mu yi hankali da zamani bar rudin mu barna. A ce sannu da hawan tsani kukan kurciya jawabi ne ga mai hankali ya kan gane ya kan gane. Kamar masa zaman duniya iyawa ne saka kada da wannan halin sa wai shi za ya cuci babansa. Sai mai nazari ya kan gane abin duniya yana da yawa wannan ne muke tuni gunsa. A ce sannu da hawan tsani al'umma kuɗin falakanta wannan ne abin tuni guna abin tuni guna. Zaman duniya iyawa ne domin duniya tana ga tashi amma muna taban kaura. Sai mai nazari ya kan gane maza sun guje wa matansu matan sun kafe sai sun tara. A ce sannu da hawan tsani burin ɗan adam yana da yawa sauran burukan na shirme ne saura na shirme ne. Zaman duniya iyawa ne ga mai rayuwa muke nuni yau kai gobe kuma ba kai ba. Sai mai nazari ya kan gane sai mai hankuri da zai gane wata rana rabinsa zai yi ba. A ce sannu da hawan tsani sana'ar ka kawai ka cuci al'umma ka sani gobe za a tambaye ka za a tambaye ka.
tuni da ranar yin nadama rana ta ƙarshen ka sai mai nazari ya kan gane. Wannan ita ce daban tsoro da ya zarci duk tunaninka. Aje sannu da hawan sani tarin yawan idanunka sun yi kaɗan ka ce ka hango ta sannan tana gunka. Tana karanci yau fara mu zo mu canja halinmu. Zaman duniya iyawa ne. Sanan lokaci yana tafiya waye za ya zo ya cece mu. Sai mai nazari ya kan gane. Ya Allah kalli bayan ka ba mu da inda za mu sa kanmu. Aje sannu da hawan sani. Kai mana agajin ka ya Allah bar mu da shugaba ya cece mu. Shi za ya cece mu. Sai mai nazari yakan gane. Aje sannu dai hawan tsani ga mai rayuwa ake nuni. Mana